me yasa hakan ta kasance ashe baya bazani ce yan mata. To ka san me da waya gwani ne wurin live performance kamar yadda muke cewa wacce za a yi waka zube kenan tunda ma'abocin zuwa tarurruka ne kamar na biki da sauransu. Shin kai ma ka ɗauki wannan tsari nashi? Nakan ɗan yi wani zubin amma mu da yake ba mu kai kware wasu ainihin manyan namu ba, abubuwan sai a hankali. In dai ka fara za ka kai wannan guri. Da wannan dandali shiri ne na musamman na mawaka manya da ƙanana. Yau mahaifiya a bar ƙaunata, bani da tamkar ke faɗin duniya, banda kowa bani da komai, ke kaɗai kika zamto mata, na yi tsawon tunani, na yi tsawon nazari, ashe a duniya kin wuce kowa, ashe a duniya kin farko. Wayo mama na, wayo mama na, wayo mama na, Allah sarki. Amma baka sani cewa mawaƙanmu na baya wayanda su wansu za ga suna kiɗan kotso, wani asharalle, wani gurmi, wani waye, to su za ka ɗauko mana sai ka zo ka ɗauko shi ka shiga cikin taskarsa ka ɗauko waka ɗaya ka rera mana. In fa ka kasa ka kai garkon mai dawaya ne, to mai dawaya ma da maka bincin wani abu a wajensa dan da ƙyane sha, saboda haka ka yi ta kanka ga kanan ga masu kallo. Bala mu ji wa za ka ɗauko mana.